To jama'a barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha taku mai albarka ta Arewa TV. Ni ne naku Abdul Jalal aka Mr. AJ Crypto Expert. A cikin wannan shiri zan nuna muku yadda ake rijistan coin mai suna Over Wallet. Zan nuna muku yadda ake rijistan wannan coin mai suna Over dai sabon coin ne wanda ake mining nata kowane bayan 24 hours. Idan ka yi kaman karfe 1 na rana sai gobe kuma karfe 1 za ka zo ka sake dannawa yayi. In ka shiga kamar haka kan dashboard nasu ne kamar haka. To na riga da na yi login, na riga da na abun nan na cinye bayan sauran gobe zuwa wannan lokacin zan zo in danna wannan wajen da ke ga inda ke riga wannan lokacin ka danna shi zai nuna maka kai continue. Bayan ka danna akwai kuma inda suke abun nan, inda suke yin daily quiz. Kun ga daily quiz da na yi shi wannan na ci wato P100 nan kuma 86 nan kuma 10 na faɗi kenan. Na yi referring na mutum ɗaya, don ka shiga kai referring za su baka abun nan referral bonus. Bayan haka nima za su bani referral bonus. Sannan akwai quiz da za ka yi, idan ka yi wannan quiz ɗin za su baka, idan ka yi wannan quiz ɗin za su baka wato in ka ci za su baka P100 in ka ci wannan quiz ɗin. Zan ajiye muku link ɗin a description a ƙasa. Bari nuna muku yadda ake registan ta. Don registan ta yana da ɗan wahala haka. Want a quick loan? Here's how to do. Registan ta na ɗan wahala kaɗan haka. Wato idan ka shiga kan link ɗin misali kamar haka, ka cika sunanka, ka sa password, ka sa email address naka. To a wannan wajen invitation ɗin nan za ka ga invitation ɗin ya zo da yawa. To iya abun da ake son ka yi copy sai ka yi cutting iya wannan ne na ƙasan nan wanda ya fara daga O ɗin nan zuwa W ɗin nan, shi za ka yi cutting nashi sai ka zo ka yi pasting a wajen wannan invitation code, wato wanda ya inviting naka kenan. In ka zo ka danna shi kenan zai wuce da kai, sai ka zo ka ci gaba ka ringa danna daily tax naka. Step 1. Daily tax naka. Da fatan wannan bidiyon ya burge ku. Kar ku manta ku mana subscribe, ku mana like domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.